Jama'a masu kallon mu barkanmu da sake saduwa a cikin shirin sana'ata. Shiri a koda yaushe wanda yake kawo muku 'yan kasuwa masu manya da ƙananan sana'o'i wanda muke fira da su gaya mamu irin sana'ar da suke yi, ƙalubale da kuma nasarorin da suka samu. A yau muna tare da wani babban bako wanda za mu so ya gabatar mamu da kanshi da kuma sana'ar shi da kuma ƙalubale da nasarorin da ya samu. Comrade ko in ce Honorable Usman, barka da zuwa shirin sana'a. Barkanmu da zuwa ɗaninsa. Masha Allah. A takaice za mu so mu ji wane ne Usman. To jama'a assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda ya gabatar da ni, dan uwa ya ce wane ne Usman to. Usman da suka ce sunan shi ne Usman Husaini Rafukka. Da dai ka ce comrade ko honorable to an ce once a comrade always a comrade. Yes, a comrade, yes. To kuma dai da za a kira title din mutum da an yi gwagwarmaya kuma spirit din akwai shi. So wannan shine takaitaccen sunana. Ni dan asalin karamar hukumar Katsina ne, an haife ni a nan cikin garin Katsina. Duk da dai iyaye aikin gwamnati ya kawo su a Katsina, amma alhamdulillah mun zo mun shiga hidimomi na siyasa wanda kuma ga yanzu muna ansa sunan 'yan kasuwa. Wanda shirin gidan wanda da sai dai a kira mu da sunan wani fashin baki ko wani abu, yanzu ga an kira da shi na sana'a wanda shi ne da daga ana kawo manyan 'yan kasuwa da ƙananan wanda ana taimakawa kwarai da gaske. Wannan shiri ne wanda kwarai da gaske muna alfahari da shi. Masha Allah. So Malam Usman, menene sana'aka? To ni sana'ata matauci mai shayi. Ya kai wani posting before ba ka ansa sai na ce mai shayi bawan Allah. Sai na gida like rest of mutane irin mai shayi wani wabul kaza wai na ce an yanzu babu suna bala jin daɗi da kira ni mai shayi. Yes, because kullum ina alfahari da kasancewar yadda na ɗauki sana'an shayi kuma ƙasa da shekara 1 zuwa 2 alhamdulillah kuma ake inda ake a yanzu. Muna sai da shayi amma ba mu tsaya iya shayi ba. Domin shi ainihin kamfanin mun ce tea palace and fast food, ma'ana masarauta ce ta shayi da kuma abinciccika da za su samu cikin lokaci, kuma mafi akasari abincikan marasa nauyi irin fast food muke yi, kuma abincika nan da in ka zo za ka samu cikin nan ƙaran lokaci. Su fara kenan ba iya shayi muke sai da zan iya cewa muna yin shayi da abinciccika. Amma dai kusan za a iya cewa shayin shi ya kawo yanzu inda ake yanzu. Gaskiya da shayin aka fara. Dan da yawa wasu sun san sunan tea palace, amma yanzu ni bai ci na ga sunan din. Kuma full din shine tea palace and fast food. Shi wannan tea palace and fast food din mun fara aika sunan ne. Kamun da sunan ya tafi muka fara tea shi muke yi. Har daga baya muka dan fara irin tsari da mobile order na shi kan fast food din, saboda za ka iya bayar da order tea na naira 1,000 za a zo a kawo maka. Kuma a lokacin sirrin sai muka sanya like idan za ka sai tea kila lokacin bana a nearest NBA titin Kwakwas Rafukka, so idan za ka saya a nan ka ce a kai maka ila titin Strolling ko a kai maka ila MC ko ka ganya ta sha ban to za ka iya sayan shayin naira 1,000 amma za mu kai na shi free delivery. Delivery da su kansu kudin za a iya kai shi. Exactly. So da shayin muka fara kadan sai mutane ka tana ban da shayi ba ku da wani abu sai mu ce akwai fast food da me kake da shi ka tana sai mu ce muna da cheese, muna da golden yan, haka muna da snacks haka da sauransu. So sai abin da ɗan tafi da sunan shayi amma kuma muka rika soka irin ƙananan abinci. Exactly. Kuma za ka ga mafi akasari idan mutum ya oda musamman lokacin tarurruka muka rika samun oda da irin watan Ramadan. Dan nan shine sirrin. Za ka iya ba mu oda ɗinka na mutum 50 mitin ne ko mutum 100 ko mutum 500 za mu kokari mu maka provider kuma alhamdulillah ana samun ci. Masha Allah. So tea palace da sana'o'i da dama wanda kila za a ce akwai sana'o'i da dama wanda matasa ke iya yi ba kamar kai da kima kila cikin siyasa kila akwai abubuwan da kake gani. Me jawo hankalin ka kawai ka ce bara ka zo ka fara sai da shayi shi tea palace kenan? Because I'm a tea lover. Okay, you are a tea lover. Yes. Okay, ni na son kai masoyin shayi. Ni masoyin shayi. Now. Kuma dai na sai lokacin da ban zama aiki ya kai ni Abuja almost 8 months. Akwai inda muke zuwa mu sha shayi. Almost da sima ni na sha gan ba da biya. Because yin dan plus ne ake kawo mana 5,000. Akwai kuma na 10,000. To idan aka nan plus din wata sha sai a fi wannan tidin na daɗi. Wata na sai da bai da mai tidin na suke haɗawa da Allah da rika kanin kai kila kai haɗa. Exactly. So da muka ce a wurin na akwai min joint bari na sallai ku za su ya. Idan muka ce a wannan joint din ya za su ya sai in bo ke yin shayin. Sai na ga ba shi ke yin shayin ba. Ashe masu yin shayin na can zaune. Shi zai je ne plus din nashi ne. Sai a cika mai da plus din. Idan aka cika mai plus din
sai yau zai sai da mana wannan plus din da yake je a cika mai irin 7 lita idan ya zo na iya mana a can wani da muka je ana cika mai shi 10,000 amma idan ya zo na 1 plus din mai 1.250 lita ne ba ga haka wani ma wani lita sai ka ga yayi kusan almost wannan 10,000 din ya kusan 40,000 ko 50,000 kai sai na ga ke ya plus din ma da in bada ba shi za a an ce 7 lita ne ai bai kuta a ce an yi plus 7 ba amma sai ka ga shi akalla ya kusan plus 9 ko wani abu da sauran saboda plus din da ya dauka yana sai da 5,000 ne yanzu anan sun yi sai da irin 2,045 so wannan abin ya ada zana to kenan zan yi business din ti sai da fara tunanin muna amfani da social media tallata yan siyasa zan faɗa na da shi na kara faɗa an jara so sai da gani zana tallata ban mantawa last 2 years kenan 2024 November sai ni postin sai na ce akwai muna gabatar muku kamfanin mu Palace za mu rika mobile order delivery kana zaune gidan za ka sai tea da sauransu a sanar ne postin din bayan kwana 6 akwai wani dan uwa nan ya kira ni dama wannan tea din online za a sai da shi ba gaskiya bane ba duk ma lokacin ina mai harata ina BSc lokacin na koma ina makaranta ma ina da exams ina da mai exams nake tunanin cewa ya kamata in fara tea din na mutane postin cewa za mu fara ba a fara ba to ka ne sai hankali na ƙara sauri muka zo muka so flags bambanta na so flags na 35,000 wanda ta bani ganyen shayi na ya kuwa tana nan yanzu haka ayyalatu ta sani ta wani bani ganyen shayi kyauta na tafi na dafa na zo na sai da tea na ƙara ganyen tea din da ya masa hudu da ya ƙare da iska na ce to yi fa kada a nemi standard din mu a rasa sai ta gaya min ganyayyakin kan sai na ga sun ce to ai a makaranta ni dai irin like ina fari and nutritionist by profession ya za in san wani nutrients ne nake dafa ya za in san na'ana'a ya za in san lemongrass ya za in san ginger ya za in san cinnamon da sauransu so haka na ɗan yi studying ɗin wannan abubuwan na ɗan ƙanƙanin lokaci na tafi kasuwa na haɗo sai na zo manta na haɗa tea su 6 in dafa shi in canza in test ɗin da nake so because wani bugula nan ɗauko shi ne sirrin na fara samun standard test ina tun da muka fara tea ina yi tsada ne zama one of the shaida na kai gasu ya da sun bai canza ma because standard ake so na di kuma sai ne ƙoƙarin wata rana na ƙara samun wani ƙarin ilimi mun kai wani batun ne tin sai na sai kai sai na ce a batun shi na profession I know like prepare now kan sai yake dahiya oke to na an da ka dafa ya ake ga san me kyau da mara kyau kai da kake so gasuwa ya sai na dawo cikin hankali na to dai na abin sai ara conversation ina sai mun gane cewa to ni ko wayo da nake so yana ana din nan idan wanda nake so wa wurin shi baya nan so ta yaya za a yi in sami ta wannan dalilin sai sanya na je na a samu na ana basa ta da sa na shirka na gani kwana nawa take yi kuma ya ma ke son ta samu balance irin ruwa da baya zama ina son in yi mai ilimin da ne yamma abin sai na dawo kuma ti din kanshi sai na gane ti din mu kwana nawa yake lalace sai na gane ti din mu zai iya yin 48 hours idan iska bai shiga wannan wani ke wurare sun da muke so a taƙaice dai wannan shine sirrin da boko mayan an sha wahala amma alhamdulillah daɗin ya fi wahala kuma nasarar ya fi wahala so gaskiya na ganin shine takaice abin da ya bani dama na ɗauki tea palace matsayin project wani abu da nake so na faɗi ko ya yi akwai masu sai da shayi da dama exactly amma ne kun yi branding kun yi packaging kuma ya zama da cewa yanzu ba wai kawai shayin ake sayarwa ba har da ganyen shi ma da sauran abubuwa sai ka kara min wani ilimi na taba ce ma wani mai shayi na ce kuna sayar da shayi bakin titi amma ni zan zo yin packaging cup ina 500 ko 400 kai da ke sai 200 ba za su sayar a san sun na ce no na ce ana son branding kuma ana son gyarawa so wannan ya ɗan ƙara min wani abu da ta samu na ji daɗin tsayaya muka samu branding na farko ma dai suna yana cikin sharayin da kullum muke motivating na kuwa matasa idan za ka fara kada ka zo a sunana Usman Rafukka sai kai zo bude Usman Rafukka General Enterprises amma ka bada wani kaci zuwa yanzu zan iya cewa kusan shekara 2 kenan kila za a shiga ta 3 da kirkirar ita wannan kamfani na Tea Palace kuma a iya yanzu an samu damammaki da dama so a kowace sana'a za ka ga akwai nasarori da kalubale kamar wani irin nasarori da kalubale aka samu to gaskiya nasarar shine kamar yadda ka faɗi aikin Ramadan da muke yi to yana cikin nasarar da muke motivating matasa masu ƙananan sana'o'i a duk da na samu dama irin haka ina bayar da misali alhamdulillah shukran lafawarin ba alfahari ake ba
amma ina ba da ɗan ƙaramin wani analysis ne wanda ke iya taimakawa ya motivating matasa. A Ramadan kaɗai da muka fara Tea Palace shekara 2 ne ba 3 ba, yanzu muke 1 da wata 8 sai Disamba muke cika 2. A shekaran farko wata 6 da fara Tea Palace, Ramadan ɗin farko sai da muka yi tea na naira 3.7 miliyan, miliyan 3.700. Amma the next year, just previous Ramadan da ya wuce, sai da muka yi shayi na almost 10 million. Ina ba da yanda misalin ne domin in motivating yan uwa matasa. Sirrin shi ne, da sabon kowa zai yi, kasa wani zai ce ta yaya za a yi shayi. Shayin da ke kof naira 400. So, da muka zo sai muka amfani da networking da muke da shi da kuma social media. Sai na duk da sanarwa cewa za mu rika ba da ci juwarin iftar in lokacin shan ruwa. So, duk kof muna sai da naira 400. 500 muke sai da wurin bukukuwa da tarurruka, amma saboda Ramadan sai ce za mu sai da naira 400. A wannan naira 400 din na mutum 100 zai kama naira 40,000. Wannan 40,000 din idan kai multiply a kwana 30 Ramadan zai kama 1.2. To sai na mutane foundation da sauransu da talla online ya zai saya ya bada a nan na lura ya yi amfani da network ɗinka ko in ce shigarka ga mutane. Wannan kana cikin wannan jiki kenan na yi amfani da wannan daman kamar da na fara ɗauko ma lissafin sai na samu giri haka na foundation da mutuwa masu ta bada approval. Akwai foundation ɗaya da ya ce to shi kullum ba na mutum 100 za a yi bana 40,000. A'a za a rai da yin na mutum 1,000. An yi na mutum 200 wannan masallaci a wancan masallaci 200 masallaci 5 in ma raba ya za mu yi dai a sayan da za a rinda yi. Duk rana sai an ba mu tea muni na 250 ranar foundation din rana. So irin wannan foundations din za ka da ban kallon riban kaɗan amma ina kallon cinikin da yawa. Me muke nufi anan shine ina motivated na uwa matashi ne ke sana'a da na kalli wannan sai ne ga a wata kaɗai zan musu shayi na 6,250 san miliyan 6,250. Sauran odojin foundation da ke foundation ɗaya muna da foundation guda 3 su kuma ana masu na 1.2 guda 3. Kai kuma muna da 3.6 da wannan 6.2 har da almost 10M dan da wanda ke donate a saya kwana 5 a raba kwana 2 a raba. So na samu irin da ba ku nifsan wanda kuma masu cewa su zo siya business normal kawai almost 10M mun samu more than 10M. To alhamdulillah ina bada motivating wannan yanzu ka kalle ni in ce maka ina ti kofi 400 a azumi mun sai da miliyan 5 a cikin wata daya. So sirrin nan shine abin da nake alfahari da shi a cikin wannan matasan da muke samu aiki. Gaskiya ne cin da duk da ba wa aiki ba men staff din da muke aiki da su babu yanda yake samun kasa da 100 idan azumi an gama azumi. Masha Allah. Banda incentives na alkhairi da ke biyowa da best and hard working din mutum. Ma'aikatan da muke ɗaukar albuwar staff irin da aiki a manewa zamanin aiki mai in ba azumi ba dan da su marasa babu yanda ke samun kasa da 40,000 ko 60,000. So kada ina cikin azumi da ne wani delivery da ni yana serving da ni mana dafawa muna ba mutum sama da 20 aiki. Gaskiya an masala ta ƙarshe ita ce yanzu da buɗe kamfanin Tea Palace. Masha Allah. Za ka ina da ma'aikata 10 ni na 11 kuma dukan mu ba ne karancin minimum wage tsaro da ake cewa $30 ba wanda albashin shi bai wuce 30 ba 40 abin da ya da sama. So alhamdulillah. Masha Allah. So kalubale fa. Kalubale ba wasu ban faɗa kalubale ya fona wannan shi ke interview ne fanko amma ana da kalubale. Masha gaskiya amma za a faɗi wata rana. To so Tea Palace a ina za a same ku? So Tea Palace muna a nan cikin garin Katsina titin Yayama Blackway opposite Kadija Ida Plaza. Idan zama mutanen da za su gane idan mutum ya to daga Shatalita ne ko Shirin about na round in Kinis kamar sai dawo titin Hamada Carpet to muna nan a kusa da gidan nan dan Marna in kawo to Face Bank. Idan kuma ta nan jihar ka tafi Hamada Carpet kafin ka kai Katsira muna nan gidan man na opposite Kadija Ida Plaza. So muna nan a saman wannan titin ba koyarori bane. Ba insha Allah mutane za su tura da abin. So idan mutane sun je Tea Palace me za su fara iskewa wani irin abinciccika yanzu ake yi a wurin. So abin da Tea Palace za ku fara iskewa na daidai shi sarkin masarautar ma'ana shayi. Shayi kenan. Dan yana cikin ma compliment in za ka zo su 100 za mu ba da shayi ka sha su. Ina shaida ta. Sai dai in ka sha muna son ka kuma sai ka saya. Sai ka sha. Muna da golden yan din mu ni golden yan
muna yin soyayyen doya ne da irin liver sauce ne wanda mutum inda yana jin yunwa duk da an ce fast food kuma zai je shi gaskiya insha Allah kuma muna affordable price sai mutum ya zo zai gani sannan kuma muna yin irin chips kuma chips din mu ba mun ce mun fi gwamnati yan ƙanana ne amma dai yanda muke chips din mu da salad da standard din insha Allah sannan muna yin irin snacks meat pie samosa donut haka sannan ɓangaren drinks muna ɗaukar natural juice haka muna yin irin su zobo tamarin juice haka ginger juice kunun aya dan kuma muna da carbonated drinks din because farko na suna nutritionist to muna sa da ɗaya su mu carbonated drinks dan dai muna da su wani kila yan bawo cup din nan ba zai zo wani bawo scares din nan ba zai zo sannan din muna ɗan kuma gwada siya da ina ɗan ƙaurace kaɗan ina ɗan ɗaukar natural ones shi sa muka tanadi masu daɗi sannan wani ƙara bugu da ƙari akwai tapioca ina ga tea palace da farko da kuka fara tapioca in kuma akwai wasu ila ba ku sani ba a yi haƙuri amma dai muna yin tapioca irin da madara kuma da milkshake da smoothie su ma da suna cikin abubuwan da muke yi a tea palace. Masha Allah. So imagine in the next so ina son ka harara kanka ina son ka harara ma tea palace nan da shekara 10 wani irin nasarori ke so ku cimma. So kanar da Allah product ɗin da na 10 years muka fara yanzu mun ci biyu ina sa idan ka je Dubai in ka ga tea palace ka san namu ne idan ka je Saudi Arabia in ka ga tea palace ka san namu ne ba Najeriya ake magana ba Shirin da nasiya ya Allah da in ka je Abuja za ka ga tea palace in ka je Kaduna za ka gani so kuma yadda yanzu muke da su McDonald kenan insha Allah mana cewa inda rayuwa wannan tea palace ya zara duniya so masha Allah muna ma fatan alkhairi so masha Allah muna ma tea palace fatan alkhairi Allah ya ɗaukaka su fiye da yadda suke tunani Allah ya ɗaukaka su fiye da yadda kuke oh my god ya hausa take a wannan so masha Allah muna ba ku fatan alkhairi comrade Allah ya sa albarka masu kallon mu anan muka kawo karshen shirin mu na sana'ata inda muka yi hira da comrade Usman Husaini Rafukka inda kuka ji irin sana'ar shi da irin nasarorin da ya samu ku kasance da mu a sati mai zuwa dan ganin wanda za mu kawo muku ni ne naku Zubairu Muftar Dan Musa kar ku manta ku following SBM Studio domin ganin wannan shiri a gaba thank you